Gaskiya ne, ba za ka iya ɗan adam ba. Wannan bawan Allah da kuke gani ya wa 'yar cikinsa ne mugunta, wanda ya ma wuce tunaninka. Wannan bawan Allah dai 'yar cikinsa ne ba ta da lafiya, wanda ake buƙatan a mata surgery, wanda kuma shi talaka ne, ba shi da kuɗin da zai iya biyan kuɗin surgery ɗin, wanda ya kai kimanin naira miliyan 2,500,000. Ganin haka kuwa sai ga wani bawan Allah ya ga halin da yarinyar take ciki, sai ya ɗauko maganan yarinyar ya sa a kafafen sada zumunta saboda a mata taimako na kuɗin da za a mata surgery. Kuɗin surgery ɗin dai naira miliyan 2,500,000. A inda kuwa aka yi nasara aka samu kimanin naira miliyan 4, wanda kuwa aka yi gaggawan ɗaukan wannan kuɗin aka ba wa mahaifin yarinyar nan. Ba shi kuɗin kuwa na da wuya, sai ya ɗauki wannan kuɗin ya je ya siya kayayyakin coci, ma'ana ya siya wa cocin da yake zuwa abubuwa irin su janareto da su speaker da dai sauransu. Ya kuma ƙara ɗaukan wannan kuɗin ya siya wa matansa waya, ya siya wa kanshi kuma mashin ɗin hawa. 'Yar cikinsa ne fa, ba wai 'yar wani ba, amma mu ɗan saurari kaɗan daga cikin maganarsu. I'm totally short of words and I am seriously angry and sad. Seriously. I don't know what to do. I don't know what to do right now. Right now, me so oh hallelujah. What a surgical operation. I'm operating. Want to know. So the girl is still the same. Bayan an gama haka kuwa, ya yi amfani da wannan kuɗin ya gama kashewa, bai kai yarinyar nan asibiti ba, wanda har yanzu yarinyar tana cikin matsayin rashin lafiyar da take kai, ba a mata operation ɗin ba, kuma ba a kai ta asibiti ba. Kai Allah ya kiyaye mu da irin